Kaji jiniya sai gwamna in kaji tambari na sarakai. Kwara ka. Amma fara gode wa ubangiji da na samu abincin nan. Shi mako dai idan ya kare to wallahi yau sai dai in kwana da yamma. Kai zan kada biya. Kai. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla ya gida. Lafiya. Alhamdulillah wallahi. Malam tambaya nake so. To. Dan Allah yanzu karfe nawa ne? A ai yanzu ba zai wuce karin 3 da na shiga 3 na lalace duka. No.